Malam bari sama kalan kamar ya na amma kama da wanda zaka ce taka ba wallahi malam sai ka taka wannan abu ya zama da ganin sun mana wa'annan sha'anin abu inna lillahi musulmai da asar sakali ya kuma kusa kalmar wannan ubangiji kun shiga kungiyar marasa tarbiyya wai mali kai da kaje ka tafi wannan ya zama da Allah ka wani kallo na kai tsoron Allah wa inna amana ku aka ba mu wannan abu na ku ya zama da kun zo kungiyar marasa tarbiyya kun zo kuna wallahi ba mu ke ne ga dukan tirin buga ni sha ne to shikenan Allah subhanahu wa dole malam ma sai ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a shaki da malam ba kira bane kida haramun ne waka ko wata kalace lokacin ne ban masallaci ne yanzu na kiran sallah na wannan baki da kana wani lokaci waska ina so malam ya taka kamar ya taka malam bari sama kalan kamar ya na amma kama da wanda zaka ce taka wallahi malam sai ka malamin cikin to aka ce wannan malamin kula ma sai ka taka fa a darura malam kai kada ba wata Yo mama.